Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin mai albarka. Ku daure ku danna mana alamar subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Katafaren shafin na sada zumunta da muhawara na Facebook yana samun raguwar masu amfani da shi a kullum. Karo na farko kenan a tarihinsa na shekara 18 da kafuwa. Ainihin babban kamfanin Meta Network ya ce yawan masu amfani da shafin a kullum yana raguwa ne zuwa kashi biliyan 1.929 a cikin wata uku zuwa ƙarshen Disamba idan za a kwatanta da yawan da yake da shi na biliyan 1.930 a watanni uku na baya. Kamfanin ya kuma yi gargaɗin raguwar samun kuɗinsa saboda hamayyar da yake fuskanta daga sauran shafuka irin su TikTok da YouTube, yayin da masu tallata kayansa a shafin su ma suke rage kuɗinsu da suke kashewa. Darajar hannun jarin kamfanin Meta na Meta Network ta ragu ne da sama da kashi 20 cikin 100 a cinikayyar 'yan sa'o'i a kasuwar New York. Daure ku danna mana alamar subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Duka a nan labaran namu suka zo ƙarshe a madadin sashen labarai na tashar Jarumi TV.